Assalamu alaikum, da fatan kowa na lafiya. Wai sai na maimaita sunana kuma a yanzu haka yanda nake? Saƙonnin da nake kawo muku from top to bottom zai inganta rayuwanku. Zai inganta rayuwanku. Abin da nake so in tattauna mu tattauna a kai ku bani hankalinku as usual. Wannan maganan pep talk ne kuma magana ne wanda zai sa mu yi zama mu yi nazari game da hanyar da kowa zai samu mafita. Hanyar da zai samu mafita. Wato abin da za mu tattauna a yau shine ina so in yi bayani gwari-gwari akan inflation. Abin da ake nufi da inflation amma ba a Hausance. Last video ina nayi a Turanci menene ke jawo inflation amma a yanzu haka a Hausance za mu duba illolinta da kuma hanyoyin da za mu samu mafita gaba ɗaya. Wannan shine muradina kuma wannan shine burina. Na farko ina son mu yi sauraro. Na biyu kuma a yanda ka saurara kuma ya kawo maka amfani ina son hakanan kuma nake so ka yi sharing nata. Allah ya mana jagora. Amma ina so in yi wani matashiya jama'a. Wannan matashin ya cancanta a kawo shi domin zai taimaka wurin haska mana hanyar da zan bi in fasa wannan ƙwayan inflation ɗin. Wato matashiyan da zan soma a kai shine ku saurara fa ku ji fa. A fasa boda, a fasa duk wani bodan Najeriya domin a rikita 'yan kasuwa da supply. A rikita 'yan kasuwa da supply domin an samu demand ya kamata a samu excess supply. In kuma aka samu excess supply lallai kam 'yan kasuwa za su rikice. Dama abin da muke so kenan. Wato dalilin da ya sa na yi wannan matashiya jama'a saurara mu ji. Kusan shekara 10 da wayansu ababe approximately shekara 10 tun hawan Janar Muhammadu Buhari ya yi umarni cewa a rufe boda da kuma da kyakkyawan manufa domin menene mu fara productivity. A fara noman shinkafa, a fara kaza da tafiya da wannan wancan. Wannan shine manufansa kuma ni ma na yaba ma wannan manufan. Domin menene mu yi boosting GDP na mu yi kwarjini a duniya. Domin productivity shi zai sa kai kwarjini a duniya a yayin export. Sai ga currency na kuma ya daɗa yin albarka, ya daɗa yin kwarjini da kuma albarka a kasuwan duniya. Amma fa sai aka wayi gari tunda mutane ba su gane menene vision da kuma mission na Janar Muhammadu Buhari ba. Yanzu haka a yanda nake maku magana abinci ya gagari ɗan talaka. Wayyo ɗan talaka. Billahi lazi ɗan talaka ya shiga uku a wannan ƙasa. Abinci ya gagari ɗan talaka. To a yanzu haka mun ɗau hanyar da zai defining me ake nufi da inflation gwari-gwari. Inflation gwari-gwarinta a yau in ka shiga kasuwa misali masalan ka je ka saya spaghetti taliya misali 500. Kaman ka je kimanin ƙarfe 2 rana sai kuma ka koma a kimanin ƙarfe 6 ta yamma sai ka ga taliyan da ka je saya kuma da niyan kuma za ka je ka ƙara saya sai ga an ƙara mata naira 200 a sama. Wannan shi ake kira inflation kawai. Kai ma ka bi ka rasa yaya aka yi abinci ke tashi sama, ke hauhawa, ke tashi sama. Wannan shine practical simplify ko kuma oversimplify example na inflation. Wane hanyoyi ne ake samar da inflation a ƙasa? Idan revenue na ƙasa da kuma expenditure da gwamnati ke yi ya wuce gona da iri, ya wuce wato revenue na ƙasa. Ya kamata gwamnati daga gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, gwamnatin ƙaramar hukuma aka ce cut your coat according to your sizes. A rage duk wani almubazzaranci da ake yi. Excess convoy da ake duk a yanke su. Convoy jiniyoyi a yanke su. Tufafin nan da kaga suna sawa ke ƙyalli-ƙyalli ka ga mutum tunda an maishe shi shugaba baya maimaita kaya.
To a ina ake cire kuɗin? Ina ne ake zuwa a cire kuɗin? Wannan kuɗin asusun gwamnati ne. Duk a zabtare su. Ya kamata shugabanni yanzu suna maimaita kayan da suke sawa. Ba wai maganar hassada, wannan haka nan yake. Indai har muna so mu magance batun maganar inflation ɗin nan. Wato kamar yadda na ce expenditures na ƙasa ko na gwamnati yayi tallying da revenue ɗin da muke samu, generational revenue. Na farko kenan. Kuma na biyu, yawan rance-rance yanzu haka a yanda nake maku bayani, Najeriya tana da bashi kusan tiriliyan 147 trillion, kusan tiriliyan 147, wanda ni ban ganta a ƙasa ba. Abin ko kai ka gani? Ka gani a ƙasa? Kuma kimanin just within 3 to 4 months aka yi wannan rance-rancen. Kai ka gani? Talakan Najeriya fa ya kamata ka yi karatun ta natsu. Na biyu kenan. Na uku, wato excessive printing of money. Ana yawan printing kuɗaɗe daga CBN ko kuma printing and minting, yakan jawo inflation a ƙasa. So da fatan na ɗan haska muku. Zan ta gutsura muku ne, ina gutsura muku. Manufa na ku zauna a yi tunani. Single neman ya zauna ya yi tunani. Domin through tunani, duk wani alkhairi da kuka gani ke gudana a duniya gaba ɗaya, farkon matakinta shine critical thinking. Critical thinking. Allah ya mana jagora. Ina son na farko in ka kai wannan gaɓan, ka yi commenting in ji menene fahimtanka. Na farko kenan. Kuma na biyu, ina son ka yi sharing. Ba na son ka yi mun liking. Ka yi sharing kawai. So that wani shi ma ya saurara kuma ya samu amfani. Ni ne naku Red Commander Nafisa Edibu, Committee of Social Active. Assalamu alaikum. Peace out.